Ina mana subscribes da ƙararrawar sanarwa mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa akan Murja. Murja dai wadda kuka fi sani da Murja ta TikTok. A kwana-kwanan nan dai Murja wadda kuka fi sani Murja TikTok ta fito da bidiyon ta ita da Fofoto inda ta koma gurin Fofoto suke ta shege ayarsu. Inda Murja suka fitar da bidiyo da odiyon waka da wacce suka yi da ita da Fofoto. Inda mutumin ta mai baranda yake ta neman ta. Har yake yin bidiyo yake cewa shi gwanda Murja ta dawo shi bai gane wannan yawon barikin ba. To jama'a sai ku biyo mu domin samun cikakken wannan rahoton namu. Murja dai yau ta fitar da wani bidiyo inda take ta kuka take nuna wa duniya cewa ita wannan yawon barikin ya ishe ta. Inda take roƙon Allah ya yafe mata akan dukkanin laifukan da ta aikata da zunuban da ta aikata. To wannan ne yake nuna mana cewa dai Murja yawon barikin da ta yi da ta koma ta haɗe da Fofoto abin da ba daɗi. Inda da alamu abin da ta je nema ba ta samu ba sannan kuma ta ga abin da ya fi ƙarfin tunaninta da lissafinta. To ko Murja za ta koma ga Allah da gaske, amma dai gashi a wannan lokaci dai Murja ta fitar da bidiyo inda take kuka take koma ga Allah, inda take nuna wa duniya cewa wannan lamari na bariki ya fara isarta. To jama'a sai ku biyo mu domin rahoton gani da ido. Allah Ubangiji ka raba mu da bariki ni Murja, amma rayuwar bariki ba ta yi ba. Allah Ubangiji ka raba mu da bariki ni Murja. Idan mutum yana sane yake yin barikin nan ko kuma wani abu, Ubangiji Allah ka shiryar da mu baki ɗaya ka mai da mu hanya madaidaiciya. Idan kuma mutum yana yi ne da gayya ko kuma don wata manufarsa ko kuma kaza, shi ma dai Ubangiji Allah ya shiryar da mu baki ɗaya ya dawo da mu kan hanya, amma bariki ba ta yi ba. Abu ɗaya ne fa ake kafewa da shi kai, shine kwandam. Mutum zai sa kwandam ya neme ka ko wani abu. Ba sai lalle HIV ba ce ba fa ciwo a wannan lokacin. Akwai ciwon sanyi mai ƙari dan na gabi wanda in ya kama ki idan zaki karar da maganin garin nan bai isa ya sake ki ba wallahi, baki isa ya sake ki ba wallahi. To shi kwandam din da kuke gani ai akwai ruwan fiyo ta an kwasa shi a kankara, ku duba ku ga, za ku ga ban muku ƙarya ba. Ku zana hannunku za ku ga naso yana fita, za ku ga sawun hannunku akai. To haka mai ciwon sanyi idan ya saka wannan kwandam din ya neme ki, billahi lazi sai ya tsatsako ta jikin wannan kwandam din ya zo jikin ki ya goge. Wata irin masifa ce wannan, shikenan fa mutum ya kamu da ciwon sanyi akan dan wani karamin abu da za a dauka a baka ko wani abu. Ni dama fa lillahi alhamdulillah ala kulli halin, ko 2000 ce a jikina jina nake bayani, ko 5000 ce ina mutum zai dora wa kansa wannan bakar rayuwa ni Murja. Ubangiji Allah ka shirye mu. Idan mutum wani kalubale ne ko kuma talauci ko kuma rashin aikin yi yasa shi yake bariki dan ya samu ya tsira da wani abin, Allah Ubangiji ka ba kowa aikin yi domin ya daina. Idan mutum yana sane yake yin wannan al'amari, Ubangiji Allah ya waigo da shi ya dawo hanya mai kyau. Amma wannan al'amari gaskiya ba mai dorewa bane ba. Akwai kalubale, akwai ciwuka iri-iri, billahi lazi. Allah ka shirye mu baki daya. Allah ka sa mu gane gaskiya. Allah Ubangiji ka dawo da mu hanya madaidaiciya. Amma bariki maganar Allah ba abin yi bace ba gaskiya, saboda akwai ciwuka iri-iri. Wannan ya neme ka, wannan ya neme ka, wannan ya kwashe ka ba hajiya. Sai ka ce tuwon gidan biki mara yanci na ci, kai ma sai ka ci. Dole sai an watsa min miya taushe a ciki ko wani abu haba. Allah Ubangiji ya ba mu aiki, billahi lazi la ilaha illa huwa, da rayuwar da za a neme ka a baka kuɗi ko wani abu, in ba gwara talla a wara a kofar gida ba ba iya dallan. Kun ji dai na rantse muku wannan rayuwa. Allah Ubangiji ka sa mu gane gaskiya. Allah ka shirye mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka nuna mana